na tara wad'ul yadaini ala sadri qabli kenan wad'ul yadaini ala sadri mutum ya dora hannayensa akan kirji in ka ga dama ka dora akan kirji haka in ka ga dama ka sauko da shi zuwa murfin kirjinka murfin cikinka haka in ka ga dama kuma ka ajiye shi haka amma ajiye shi a ƙarƙashin cibiya wannan ba shi da wani ƙwari yawwa amma abin da aka sani ko ka dora a kirji ko ka yo ƙasa da shi tsakanin murfi da kirji ko ka ɗanyo ƙasa da shi ka dora akan cikinka kada ya wuce saman cibiyarka to wannan kabalu da aka yi ta jayayya a kanta a najeriya da can mutanen da suke yin kabalu sai tsiraru su da suke yin kabalu daga baya lokacin da wasu ka soma zuwa maka suka ga mutane suna yin kabalu nan ma ta ƙaru to zuwan shehu ibrahim ya zo najeriya zuwansa na farko 1938 yau shekara 80 kenan ko ba wani abu to 1938 ya zo najeriya shi kuma yana yin kabalu mabiyansa da suke bin faila suka ga yana yi su ma suka yi kabalu to yin wannan kabalin da suka yi sai ya saba wa abin da mafi yawan mutane suka saba to wannan ya haifar da rigingimu aka wayi gari rigima ta yi zafi tsakanin malaman da su suke ganin ba za a kabalu ba kamar malaman madabo da kuma wani suke ganin za a kabalu kamar mutanen salga mutanen malam salga da kuma ragowar mabiya shehu ibrahim to wannan rigima ta yi tsamari aka yi ta rigima tsakanin malamai da suke nan da kuma wasu kadirawa to aka zo aka yi ta rigima akan wannan rigima aka yi ta rubuce-rubuce shehu ibrahim aka yi masa wasiƙa ya rubuto littafinsa rafa'ul malam wanda a ciki ya yi bayanin kabalu da hadisai da komai da kuma magana kan daga hannu za a tafi ruku'u dan za a dago daga ruku'u har ma ya ce in mutum ya zo masa da hadisi da ya ce annabi ya yi sadalu zai ba da littattafansa da na alhaji ubaringin to da haka din da babu hadisin dama to sannan ana nan kuma rigima nan ta yi tsamari allah ya ji kamala da mai ishiriniya na kan karofi shi ma ya zo ya rubuta waƙasa wanda ya ce duk wanda ya kawo masa hadisin kabalu hadisin sadalu duk abin da ya mallaka a duniya zai bashi to wata rana yana tafsiri a tagwayen gida sai ya zo yake cewa bambancin sadali da kabalu kamar mutumin da ya sa shot da wando da wanda ya sa babban riga da ya ciki da wando wa ya fi kamala to wannan ya tada hankalin mutane da haka aka zo aka ce za a kashe shi saboda a lokacin akwai ragowar hauka da ragowar jahilci da rashin wayewa don haka aka zo aka ce za a kashe shi wannan ya sa ba a yi tafsiri da azumi a wannan ranar ba sai dan uwansa kaninsa malam salisu dan ruwan tsara Allah ya ji kansu gaba daya ya zo ya yi tafsiri daga baya dai abubuwa suka kwanta aka ci gaba to lokacin da a 1964 lokacin da abubuwa suka yi zafin rigima ta yi zafi kan kabalu sai ya zama aka zo aka yi rigima a ƙasar sokoto wanda 'yan sanda suka shiga aka kashe wajen 'yan sanda guda biyu a kai rigimar kabalu da sadalu wannan ya sa aka zo aka tara malamai aka sa doka duk wanda zai yi sallah a masallacin juma'a na sarki kada ya so yin kabalu shi sa duk masallatanmu na ƙauye ba sa yin kabalu a masallatan juma'a in dai limamin sarki ne to aka hana shi yin kabalu na gwamnati ne in zai kabalu ya yi a nafila ko a gidansa amma idan kai ka gina masallacinka da kanka ka zo kai kabalinka da limaminka ku karata amma masallacin sarki ba a yadda ka yi kabalu ba har yanzu kuma a mafi yawan masallatai na ƙasanmu limaman juma'a na masallatan sarki ba sa yin kabalu sai dai wanda ya ga dama ya yi a nafila in masallacinka ne ka je ka yi to wannan aka zo aka yi ta irin waɗannan rigingimu har kuma aka samu wannan bawan Allah dutse baban hanne Allah ya ji kansa wanda shi kuma yake yawo yana cewa duk ɗan kabalu kafiri ne a sumar da shi da ya farfado ya sake faɗa a yi masa dukan tsiya har ma ya zo baya iya hawa keken sai dai ya tura kekensa
yana faɗa da ƙyar murya ta dashe na faɗa dai ɗan kabalu kafiri ne. To kaga aka zo aka yi masallacin yan kabalu a fage, in ka shiga kai kabalu, in ka fito in ka tafi masallatan da ba na kabalu ba, in kai kabalu a dake ka ko a tunkuɗe ka ko a ɗauke ka a jefar da kai waje, in kuma ka je inda ake kabalu ka je kai sadalu a jefar da kai. Aka zo aka yi ta rigima har kadirawa suka shigo. Malamin mu malalin kuma sai ya zo ya rubuta littafinsa dalilu sadil domin ya karfafi maganar sadalu. Allah ya ji kan malam Mustapha kwanan nan ya rasu, almajirin shehu mai hula, shi kuma ya masa raddi. Aka ji zafi cewar yaro ya masa raddi, manya sun masa shiru, to sannan malam Sani Kafinga shi ma ya masa raddi. To duk suka yi ta raddi. Daga bayan malam Alin Kumasi ya rubuta littafinsa Fatahul Hakamul Adal, inda ya kawo cewa da kabul da sadar da abu ɗaya ne, a daina rigima, kowa kuma suka dawo kan hanya. To da aka gama rigingimin kabalu, yanzu ma kaga saboda dama ma har mutum sai guda biyu in ya dago yayi. To ita wannan guda biyu da kake in ka dago, ita shi Shek bin Baz yana ganin za a yi, amma Shek Albani radiyallahu anhu ma shi kuma yana ganin ba za a yi ba dan babu hadisi. Ko da yake wani malamin Pakistan ya yi rubutu littafi guda amma bai iya kafa hujja mai kwari ba. Shi ma kuma malam Sheikh bin Baz ya yi amfani da wani hadisi na Nasa'i a kansa ya dinga dabalmala, amma magana sahihiya, hadisi sahihi da zai ce ka yi kabalin ka dago ba wanda ya rato annabi yayi. To amma a mazhabar Hanbaliya su suna ganin idan ka dago daga ruku'u kamar wajen alqunut ko kuma limamin kan ya dago daga ruku'u yana dadewa, to babu laifi idan hannayenka sun dade a kas a sake dan kada jini ya taru ka ji sun maka dundurus, babu laifi ka sake kabalu. Amma ba su ma basu ce annabi ne ya ce ba, wannan shine asali. Amma rago malaman mazhaba ba wanda yake yin wani kabalu. Amma al-insaf fi asbabul ikhtilaf na su Hanbaliya, su sun kawo da rago littafansu a babin Hanbaliya, amma ba hadisi bane. Yau amma wanda suke yan binni na sha'awa sun ga ana ya burge su a ta yi, Allah ya bada sa'a. Mu dai ba za mu yi ba.